Salamu alaikum. Alaikum salam. Allah bai aiki. Ah, Allah ya samu kashi 100,000 a wajen ka da Allah. Okay, to zaka samu. Yawa, kashi. Inu. Allah uga dan shab da Allah ina dan sauri. Ya, salamu alaikum. Uga ya kamata da Allah sallabe mu bana. Faka muke yi, sauri muke. Ya kuri Allah. Ya Allah bai. Ga Allah ka san me za yi. Ban dubu da Allah ban dubu sunan kashi dan sallan wannan mutanen suna dan sauri ne da Allah kafin ka ciro kudi sauri da Allah yau sai bi da ka san abubuwan ne yanzu muka fito sai ya ba dan mu ba dan mun dan yi wannan koke to ba dan yauwa ungo ina na sallame ku sai ya ƙara so yauwa ka san abubuwan ne ka san mutane ne sai a hankali kawai inda ba sallame sai ga inda akan kudi ne sai a hankali Okay, to ya rayi ka san shi ana rayuwa sai an kida Allah ni ma ka dan yi mun uzuri yan Allah ma dan sa ta a caji ne mun ci da ba damuwa ba damuwa so za ta yi ba damuwa sai insha Allah yawa kana ji ko eh ina yawa da Allah bari dan duba ga sun tafi Allah sai in wannan zai dawo okay to ba matsala dan ce ku ina fa to ba matsala ba matsala sai ka dawo Yawwa, sace ba yalla bai. Ta yi charge. Ka fara so. Yalla bai. Yalla bai, ka zo ka sace din. Ta yi charge, kai nake jira. Yalla bai. Yalla bai. Yalla bai, ka zo ka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina yi? Kai, ya kwashe fa, ina yake? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai. Kai, inna lillahi. Ya Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai. Sauka. Oga, oga. Sauka. Alani, ka dawo. Ka kuma. Oga lafiya dai ka ran shi waye na gani gaskiya oga da matsala da Allah ka ran shi wallahi da Allah da matsala ga ya mun me faru oga oga ya re ya dabi na sani ya dabi wallahi ya dabi me faru abin da ya faru bari kenan to ai ba wani abu bane wannan ni ma idan ba za ka manta ba lokacin da nake tsaren shagon ka na bayan layi kuma sai mun kaddara ce har kaddara take ka rasa ta inda za ta biyo sai ta kan kuɗa ɗaya na eh to ni na biyo da ita in ba kaddara ba menene ni 30,000 din ka me zan yi ba da 30,000 to ba zan yadda ba sai ka biya ni to da taya zan biya duk inda yake ka je ka nemo shi ba ka kuɗa ɗaya ka dawo mun da kuɗa ɗaya ni ba za ta haura wannan kaddara sai dai kai ta hauka To ka san inda za ka yi ka nemo ta ka biya ni. Ni ba zan yadda ba fa. Wannan sakaci ne da sakarci ba zan yadda da irin wannan ba. Dauko kan aje ka akan dukiya ta ka dinga yi mun wasa. Ba zan yadda ba. Na re ga yawa abin da na ga yawa kenan. Ba za ka hakura ba. Ba zan hakura ba. Ba zan hakura ba. Bari je ga baban mu ko za a samu. To ya dai fi ma ka je. Je in ga mu. Ka dai je. Tabbas hakan ta taba faruwa. Ya zai. Dole mu yadda da kaddara.